Zaki Record. Farin gani guda ne, farin gani guda ne, farin gani guda ne, farin gani guda ne, mafi cikar isa ne, abinka wajibi ne, wajibi ne. Da bayan rabbi jalla mai cikar dubun isa ne, ilahu ƙadirin bauta gare ka wajibi ne. Na ɗai a ɗai na ɗai rasulu ɗaha garkuwa ne, abika shugaba da so da binka wajibi ne. Salam alaika ɗaha mai gidanmu shugabanmu, mafi cikar isa habibu jamu karka bar mu, a baɗininmu shugaba da zahirin jikinmu, muna tawassali da son ka mai gida gare mu, habibu shugaba na can saman saman isa ne. Ina nufin ilahu kai ta yin ruwan salati da shugaba ubangida matattar sabati, a sayya astahab a sayya har da ali baiti, diyan gidan batulu yanzu ku kuke da kati na saduwa da tahato a fiku wajibi ne, wajibi ne. Salam alaiki sayyida uwarmu ya batulu, uwar Hassan Husaini tarbiyar gidan Kamalu, uwa ga shayi Attijani mai cikar dalilu, da jiyari kuke da audu ku kuke da zillu, marhama kaulahi a gaida sahibul zamani. Ku bar ni in wuce na gaida wanda bai da rowa, ya shayi ƙaura jinjina irin ta girmamawa, ku gaida shayi isa mai gidan mu can adawa, a ya muradi shayi adamu ina yabawa, ku ƙara banda samu don hakikatin bayani, bayani. Aya abin nufi yabonmu dole ne mu soka, saboda rabbi jallama yana yabo gare ka, yace duk wanda ke fiɗar rabo ya je wajenka, ya girgijar rabo yau babu inda baya banka, abi yabo da takamar mu dukkanin zamani, zamani. Ya mai gida mafi cikar rabo hairul anami, mai haske zuciya ta samu tabbaci da ilmi, ya jauhari da kai ake hawa saman mukami, farfajiyar yaban kaɗa hasana zan muhimmi, ka sanya zuciya ta samu dukkanin yakini. Matabbatar isa a gaida mahiyar zunubi, mai wanke zuciya ta samu lamuni da kurbi, ina wajen kaɗa kai nake yabo habibi, na shaida ɗaha za ka bani ko ina da aibi, abin yabo da takamar mu dukkanin zamani, zamani. Tabbas da kai muke adam mu fardu ya faridu, da kai muke ta takama Muhammadu ahidu, a ya muradi ya abi yabo ka dafa abdu, ka bani dukkanin abin da rai yake muradu, ka yarda ne ta yin yabon ka dukkanin zamani, zamani. To addibu auladikum hadisi za mu dubi, kololuwar nufi mu kama mai gida habibi, sannan mu so iyan gidan shi masu kau da aibi, mu kama duk sahabinsa zahiri da gaibi, Qur'ani har hadisi su suke ta yin bayani, kada bayanin na zuciya da ruhi, mun bi kaɗa haso irin na zuciya da ruhi, mun so kaɗa haso irin na kulliya sahihi, da son ka za mu samu gafara wajen ilahi, a nan gama a ba mu lahira ka ba mu ihi, wallahi shugabanmu mu da kai muke sukuni. Ya ɗaha ya ubangidanmu ya aba farida, mai ambato da son ka abdu ne a baga rauda, ka ƙara bani hikima a sanda zan kasida, yabo da son ka ɗaha kaji kulliyar ibada, bana barin yabon ka ɗaha kalbi wal lisani, lisani. Ya al'umma ku zo mu miƙa jinjina ga haƙƙun Allahu haƙƙu ɗaha haƙƙu Ƙur'anin su haƙƙun, labbai karahatin arwahu mai gidan sadiqun, ubangida farin gani mai umarul faruku, ya mai ali da usmanu kai muke bayani, bayani.
ku zo mu je mu gaida ɗaha sahibul kamalu, mai ba mu duk abin da rai yake biɗa jamilu. Ubangidan Nuhu ya ubangidan Halilu, ya wanda shi kaɗai ya zo ya kalli Zuljalalu. Wallahi dole ne a bi ka don mu samu tsani. Farin gani guda ne, matabbata guda ne, madogara guda ne, abin nufi guda ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyibun mubarakan fihi.